naye aiki aisha dio kawai aka ga mu dande kawai shikenan ni mai lagi ne kawai a tara a dora mu eh dande ni ba yanda zan ci ma ana shiga haƙi kai kai wani ne ko sai kon kokarin ta kai wallahi mutum yana da aikin da zai ruwa kan shi dai gaskiya ya dauka risk an nan mutum bai yin shi eh ala ne mu suna yi a riye baki ake ma kawai dole ne ku yi hukunci Nan kwa na buga jijiya ne. Ni kuma naga to tunda cikin community ta ku zo in nuna muku ga yanda ake rayuwa. Warance a haka ana ji ko ana ji. Le tribunal déclare le prévenu coupable des faits qui lui sont reprochés. Ni gani nake kamar ba mu samu ba sa'ad da na samu kamar baka same ta ba nake gani. A ganin ka kamar menene ka haka?